saduwa da annabi. Ana samun sa. Ana samun sa. In an sadu da ni ni shehu. Shehu ya ce in an sadu da ni shehu. Wanda ya so ni. Wanda ya so ni. Shi ne ɗaya mishi ha. Amma amma. Ko da al'ishara. Ko da al'ishara. Shin kai shi. Shin kai shi. Kada habbani kunna mahmayin ila ila hadratil ulya walau kuntu ramiza. Wanda ya so ni. Wanda ya so ni. Nakan nade mishi. Nakan nade mishi. Hamada daji. Daji. Hamada. Hamada. Nakan nade shi. Nakan nade shi. Nade mishi hamada. Idan nade mai wannan daji hamada. Shin kai shi hadaran Allah. Shin kai shi hadaran Allah. Ko da al-ishara. Ko da da ishara. Ba zikiri. Ba zikiri. Ishara ishara. Ishara ishara. Shi gane Allah. Shi gane Allah. Ya gane. Abin shehu. Mala ya ce abin shehu. Babatun karatu ba ne wuri. Na littafi. Mala ya ce abin shehu babatun karatu ba ne wuri. Saboda shehu ga malami? Ni shehu wai abin shehu babatun karatu ba ne na littafi. Kasan nahu? Mala ya ce kasan nahu. Kasan sarfu? Kasan sarfu. Kasan balaga? Kasan balaga. Kasan mantik? Kasan mantik. Ah, ba haka ba ne. Mala ya ce abin shehu shi ba haka. Wannan in kasan sunan. Wannan in kasan sunan. Shi zai mai da kai munkiri. Shi zai mai da kai munkiri. Na'am. Domin abin ya wuce littafi. Domin wannan na shehu ya wuce wannan littafi. Ya wuce littafi. Ya wuce littafi. Ce ka zama babban munkiri. Ce ka zama babban munkiri. Ya ce na san nahu. Ya ce na san nahu. Na san sarfu. Na san sarfu. Na san balaga. Na san balaga. Na san mantik. Na san mantik. Na san luga. Na san luga. To ce ka ga wani ilimi kuma na fito. Ce ka ga wani ilimi kuma na fito. Bai shi kuma ɗan ga luga. Bai shi kuma ɗan ga kasa din nan. Ya ne nan. Lokaci ya ne gaba. Zai wuce. Zai wuce. Cece yana ko wani ilimi. Cece ilimin ya kosa ya kosa. Ma ce ce ilimin ya kosa ya kosa. Cece ba wani ilimi. Cece ba wani ilimi. Da zai gwada maka Allah. Da zai gwada maka Allah. Kamar nahu. Kamar nahu. Kuma haka nan ne. Kuma haka nan ne. Kuma ba haka nan ba. Kuma ba haka ba ne. Ka gani ko? Na'am. Domin wanda suka san Allah nan. Wanda suka san Allah. Da nahu suke misali. Da nahu kuma lo kuma suke misali. Tanakkara ma'rufan. لدى كل آكل فما أريف المقدار إلا بنفسي تنكرة تنكرة توزن نكرة ما لك موسى لك تبقى نكرة أبين لزم ياواس أبين لزم ياواس كما كشي رجل كما كشي رجل متوم متوم لا كام كون متوم لا كام كون متوم نعم إيه نعم تنكرة تنكرة أما معروفا أما معروفا لدى كل العقل فما عرف المختار إلا بنفسه النبي بقى سني شي النبي بقى سني شد شي شد شي كما النبي كذا النكرة ما لك يا بوزا بلاك تسمى النكرة فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا كذا يسرا يسرا بيو ما لك يا يسرا يسرا بيو غا نكرة كي نكرة كي يسرا فرقو يسرا فرقو نكرة ني نكرة ني يذا كي تمشي نكرة يذا كي تمشي نكرة دومين بيد ألف دلال دومين بيد ألف دلال نبي حكومة نبي حكومة با ألف دلال با ألف دلال يا دم نكرة يا دم نكرة أما نفرقو نا أما نفرقو نا العسر العسر gaga akwai alif akwai alif dala an san wannan tsananin an san wannan tsananin al-usul na biyu al-usul na biyu shi ma shi dai na biyun nan shi dai na biyun nan shi ne na farko shi ne na farko ba wanda ban bane ba wanda ban bane na'am da Allah ke gaya ma annabi da Allah ke gaya ma annabi na yi maka komai na yi maka komai warfa'ana laka zikraka warfa'ana laka zikraka na daukaka ambatonka na daukaka ambatonka wurin kalmar shahada wurin kalmar shahada wanda yazo tuba wanda yazo tuba in bai gama da sunanka ba in bai gama da sunanka ba